Assalamu alaikum wa rahmatullah ‘yan uwa musulmai. Shin kun san cewa saka ƙira'ar Al-Qur'ani a matsayin ringtone ko tone haramun ne? Tabbas kunna karatu ko ƙira'ar Al-Qur'ani a waya ko MP yayin da kake hutawa ko bacci ko aiki ko kuma a cikin mota abu ne mai kyau wanda ya kamata kowane musulmi ya yi sabo da yin haka. Amma kuma saka ta a matsayin ringtone ba dabara ba ce mai kyau. Ga dalilai guda uku mafi muhimmanci da suka sa ƙira'ar Al-Qur'ani a matsayin tone ko ringtone ya zama haramun. Na ɗaya, ayar ba ta cika a sanda za a ɗaga wayar, ko kuma wayar ta katse ayar ba ta cika ba. Hakan kuma zai canza ma'anar ayar, ko kuma ya taƙaita saƙon da ayar ke ƙoƙarin isarwa. Shi yasa ba a so in ana karatun Ƙur'ani a yanke ba tare da an kai aya ba. Na biyu, karanta Ƙur'ani a cikin bayi hananniya ce, domin kuwa ba tsarkakakken waje ba ne. Idan ka saka ƙira'ar Ƙur'ani a matsayin tone, kana iya riƙe wayar a bayi sai kira ta shigo. Na uku, babu kyau karanta Ƙur'ani ko sauraron ta a guri mai hayaniya, domin karatun Al-Qur'ani yana buƙatar nutsuwa domin girmamawa ga Ubangiji. Idan kuma aka saka ƙira'ar Al-Qur'ani a matsayin tone, kira na iya shigowa yayin da ake guri mai hayaniya. Waɗannan su ne dalilai mafi girma wanda suka tabbatar da haramcin saka ƙira'ar Al-Qur'ani a matsayin tone. Wasu dalilai kuka sani masu muhimmanci da ya sa karatun Ƙur'ani a matsayin tone ya zama haramun? Ku ajiye mana a comment section domin samun ƙaruwa. Allah ya ba mu lada baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.